Yau daga gida za mu yaye labulen shirin. Wani mai sauraronmu ne mai suna Hussaini Jibrin ya ce BBC waye maku gogen nan da kuke buɗe tasha da shi, kuma a wace shekara BBC ta fara amfani da shi. To nima na nemi ƙarin bayani daga wajen Muhammad Ibrahim, makaman ringim kuma hakimin Kanya Babba, jihar Jigawar Najeriya, wanda ya aiki da sashen Hausa na BBC na tsawon shekara 5, bana shekaru 50 kenan da suka gabata. Shi wannan goge na buɗe tasha wani mai goge ne mutumin Katsina, ana kiransa Lauri Katsina. A lokacin yakin duniya na biyu har zuwa ƙarshensa su biyu ne dai a ƙasar Hausa wanda suka fice wajen harkar goge, da shi da wani washi ɗan titi. To a lokacin yaƙi wani DO da yake Katsina sai ya ji wannan goge na wannan mutum. Wato jami'in mulki? Lokacin kasan tura ne ke suna aiki, akwai resident akwai DO da sauransu. Na'am. To sai ya saurari wannan goge, babu waka gogen da ya ɗaukarsa, to sai abin ya ba shi sha'awa. To a lokacin BBC suna yawo a ƙasashen Afirka, suna ɗaukan kaɗe-kaɗe amma wanda ba waka a ciki. To sai ba su labarin wannan shi mai goge shi Lauri, suka zo suka ɗauke shi, ina jin a shekarar ko da 44 ko da 45. To kaji yadda aka yi, BBC ta samu wannan, suka je suka daddasa shi, ina tsammanin kamar 11 minti ne ko saka 25 kashi-kashi. Dan ni na shiga yakin tara kaɗe-kaɗe da wake-wake na BBC, ina neman wani kiɗa na Larabawa, musamman ma na ƙasar Sudan, amma wanda ba waka a cikinsa. Ina duba sai na ci karo da wannan, sai abin ya bani sha'awa, bari in karanta bayanin wannan mutum. To shi na karanta bayanin gashi yadda aka same shi, yadda BBC ta same shi, yadda aka ɗauke shi, yadda kuma BBC ta karkasa abin sakan 25 ko rabin minti wanda take amfani da shi wajen bude tashar ku. Kai wajen shekara 70 da wani abu. To wace shekara aka fara amfani da wannan goge? A ina jin tun daga lokacin da sashen Hausa na BBC ya fara, shekarar 1957 aka fara amfani da shi. To kan su wanda suka fara, su marigayi Balarabe Fatika, su suka je suka zakulo su daga wannan abin da na BBC. Wato ma'adanar kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Kaɗe-kaɗe yi.